Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoya, da farko dai abin da zan ce kullum nafsin za'iqatul maut, duk mai rai sai ya ɗanɗana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ka ji kan Kamal aboki, Allah ya yafe masa, Ubangiji Allah kuma ka gafarta masa. Dukkanin kulluhun musulmi da suka rasa rayukansu tun daga zamanin Annabi Adamu da Hawwa'u kawowa yau, Allah ya gafarta musu dukkanin kulluhun musulmi, kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani dan daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watan Kamal gaskiya mun yi babban rashi. Wannan yaron ɗan arziki ne, ɗan sutura ne, kuma ya san mutuncin mutane, ya san darajar mutane, kuma ɗan mutanen arziki ne, ya gaji arziki. Kuma mutuwarsa ya yi abubuwa wanda na abin al'ajabi, wanda da yardar Allah, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna kyautata masa zaton rahama. In Allah ya da ya ma samu, Allah shine masani, saboda yana da kirki kuma halayyarsa mai kyau ce. Dan yanzu daga faruwa abin nan kawo yau, jiya kenan, wallahi har yanzu ba a cikin hayyacin mu muke ba. Mu dai ga mu nan ne dai, ga mu ga kaman mu, daga mazan mu abin da ya har mata, kuma shi dama ɗan comedy ne, to abin har ya shafi kusan jaruman ma Kannywood da baki ɗaya. Abin ya taɓa kowa, muna cikin alhinin wannan abin. To iyayensa Allah ya ba su haƙuri da dangana da ƴan uwansa, haka kuma masoyansa wanda suke kallon comedy ɗinsa, kuma Allah ya ba ku haƙuri da dangana. Haka zalika mu kuma ɓangaren artist, mu ma Allah ya ba mu haƙuri da dangana, Allah ya kyautata mu bayan tasa. Saboda haka kuma ina ƙara dai gargaɗi ga ƴan uwana na masana'antar Kannywood, da Allah abin da nake so, ya kamata duk abin da za mu yi mu kiyaye Allah, mu shiga taitayin mu san me muke. Wallahi Allah ba ruwansa da wasan kwaikwayo, bai turo ka duniya don ka yi wasa ba. Wallahi Allah ya turo mu duniya don mu bauta masa. Ita kankin kanta wannan masana'antar da muke ciki ta Kannywood ya zama kamar ƙaddarar da Allah ya riga ya mana kenan, tunda tun ran gini tun ran zane. Daga ran da Ubangiji ya halicce ka tun kan ka zo, an riga an san dama me za ka zo ka yi. To wannan sana'a da muke yi ya zama mu ma kamar ƙaddara ce. To ka zauna ka tsabtace ta, ka gyare ta, ka san annabi ya faku. Saboda menene mafi majoratin mu wallahi muna ɗaukar duniya da zafi, muna fiffita duniya, muna ɗaukar duniya da zafi fiye da lahirar mu. Kuma irin wannan lokacin ake gudu, saboda ba ruwan mutuwa, ba wai sai ka kwanta jinya ba, ba sai baka da lafiya ba, kwanan kan ya ƙare tuntuɓe kawai za ka yi, wallahi sai ka tafi lahira yanzun nan. To ya kamata mutum, me amfanin ka ma da za ka zauna kai ba za ka gyara lahirar ka ba, sai ka fi fiffita duniya, ka fi gyara duniya fiye da lahirar ka. Ga inda in ka samu shine dawwamamme a gare ka, nan kuwa wannan kudusin fana'un ne, fararre ne, ƙararre ne, a nan za ka same shi, a nan za ka bar shi. Me aka yi kenan? Kaga an yi faɗuwar baƙar tasa, an yi faɗuwar butar tasha, ka zo a banza, kaga ka koma a alakoro. To me amfani wannan rayuwa? To 'yan fim, abin da ya shafi daga mazan mu, ya shafi mata, haka zalika kuma 'yan comedy, to billahi azim wannan ya zame mana izina, wannan ya zame mana darasi. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Allah ba wasa bane, Allah bai san wasa ba, ruwan Allah da wasa. Saboda haka Allah ya ji kan Kamal, Allah ya gafarta wa Kamal. Allah ya ji Allah wa barakatu. Masoya, ina muku fatan alkhairi, kuma ina gaida kowa da kowa na duniya. Ni ne Abubakar Usman, wanda kuka fi sani dai a masana'antar Kannywood, watan kilina kenan. Yawwa, ka san suna da inkiya, da ke mun ɗan kwan biyu muna ƙasa, wani ba kilina ka ce ba baya ganewa. To Ubangiji Allah ya karɓo ibadunmu a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Allah ya sa duk abubuwan da muke yi, ibadun da muke yi, Ubangiji Allah ka taimake mu, Allah ka amshi ibadunmu don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka kuwace wa kowa, Allah ka yassare wa kowa, mugun ji mugun gani tsautsayi da asara Allah ka tsare bayan ka dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƴan uwa abinda dai nake so ƙara gaya mana gabaki ɗaya, mu ci gaba da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ci gaba da ƙaunarsa. In dai muka riƙe shi wallahi ba za mu taɓa taɓewa ba, kuma ba za mu rasa ya zame a rayuwarmu ba, kuma mu zama masu tsarkakiyar zuciya a ƙaunarsa. To kai so shi domin Allah, kuma mutum mu zama masu imani da tsoron Allah a cikin zuciyarmu, kuma duk abin da za ka yi domin Allah, kar ka duba idan mutum, kar ka yi Allah a baki fir'auna a cikin zuciyarka, duk abin da za ka yi shi domin Allah. To alfarma annabi Muhammad ba za ka taɓe ba. Kuma mu da iyayena sun rasu da uwa da uba duka, to wanda ya zamanto kuma suna da iyaye, su riƙe iyayensu, ku bi su, to shine za ka ji tsoron Allah, kuma za ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma baka bi uwa ba, baka bi uba ba, to ba za ka ji tsoron Allah ba, kuma ba za ka ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To shi Baba Gwani Bade. Mun ji mun gani kuma mun amince mun yaba, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka don arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun amince. Mun ji mun gani mun amince. Masha Allah. Baba Gwani Bade, ka iya ka huta, 'yan baya sai dai su kallo wallahi. Baba Gwani Bade, shugaban ƙaramar hukumar Funai, Allah ya dawo da kai kan karagar mulkin ƙaramar hukumar Funai domin ka ɗora a inda ka tsaya. Amana mai malabu ne gwamnan jihar Yobe. Baba Gwani Bade, amana talakawa Funai, kyan tafiya dawowa za ka dawo bi izinin Allah ta'ala. Baba Gwani Bade, yabon gwani ya zama dole. Sai nema abin da baka taɓa tunani a rayuwarka ba, wallahi turo na akai. Shashashin banza, shashashin wuri. amfanin zunubi romansa. To bari ki jin gami tsowa, ki jawo ɗanki kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama. Da kin zo lokacin da muka yi bariki, da na nuna miki ke karamar yar bariki. Ka ji masa mutunci mu tawo muna tafiya, mu ce mu ka ce ba mu ba, ka kira mu ka ce ba mu ba. Ka bari ina ba jin makoshi ji ba ina ni ina wannan ya. Kai wannan yaro kai kai. Aiki makwabtaka da mana zo sauke ni. Kana wani fuzge-fuzge kana wani. Ni ai ban ga lokacin yin sallama ba ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan dan tamulin yaron nashi. Don Allah karamin dan iska karamin mara mutunci wa ya gaya ma bari na gabas. Mu muke razana kato mu razana kato a karamin mara mutunci da Baba, baban maciji. Sai ku sassani ku danna mana karawa. Ɗan Dauda maciji. DZ House TV a nan ne kadai wannan shirin sai rika zo muku. Rasa kunya.